To yanzu nan kice ba za mu je kasuwar siyayyan nan ba. A ina kike so mu je mu siye? Baby sai dai mu je sabon single store. A nan za mu fi samun kaya masu farashin sauki da araha. Kayan su yana da kyau. Musamman ma yanzu baby da kaga Ramadan ya zo, komi nasu da su kara shi akan farashin sauki. Komi zai zo mana da sauki. Dan mafi yawancin kawaye na ma a can naga suke siyayyan kaya. To, bismillah mu je. Jama'a assalamu alaikum, ina muku maraba da zuwa sabuwar Singa Store. Sabuwar Singa Store yana nan akan titin Hadeja Road a cikin birnin Kanan Dabo. Sun tanadar muku kayan abinci nau'i daban-daban kuma sun saka farashi mai sauki da rahusa domin shigowar watan azumin Ramadan, kamar irin su shinkafa, taliya, makaroni, kuskus, mai da magi da ma sauran dukkanin kayan abinci. Ba a nan suka tsaya ba, a ɓangaren suturu akwai kamar su shadda, yadi, lesuka da atamfofi, sannan kuma ɓangaren kayan mata na kwalliya suna da mayamayai kala daban-daban.